alaikum jama'a ina kira gare ku APC ga duniya mu gaba dai ko ina da ko ina duk inda mun ka zore ya kafe gaba dai jama'a suna yawo tururuwa na APC sab to yanzu fa dada gobe ranar zabi kusan babu alu ya ce ga duniya ba a fada a'a babu alu duk wanda ya babu alu ga duniya ba shi fada abinda a fada mu shi mu hakamna gobe tun kaihe biyar ka zo ka fada lai in mutum ya bace ka duniya ga ka kyale in mutum ya nune ka duniya ga ka kyale mu dai abinda a fatan mu gaba dai da mu da APC gaba dai muna fata gobe gaba dai mu yo tururuwa mu shiga lai mu jefa mu ahmi aliyu dan Allah ubangiji ya yarda ko san hudu ba da tambara da jikan umar yayi yace ba a fada babu alu yace ba a fada mutum ya bace ka babu ba a fada talakawa babu abinda a fatan mu babu abinda a fadan mu duniya irin ku jajirce wata ku hakamna ahmi aliyu ku hakamna dan bara da jikan umaru to haka gobe ku yi tsayin daka gaba dai ku jefa mu APC kuri'a ubangiji sarkin sarauta Allah shi wa ahmi aliyu gwamna dolobu da diyan usman talakawa ko sani fa azumi saura sati daya lokacin babu adu ko sani wallahi duk inda za kuna ga budin baki duk inda kun ka zo talaka inda duk lokaci yayi ga wurin budin baki saboda hisbilillah hice abinci saboda Allah lokacin alu ko san shi wallahi sannan in sallah ta kama duk inda talaka shike in ya hice cancan nisa an kai mai yadi an bashi gomento an bashi kudin dauke yadi an ba mata ta turmi lokacin babu alu na ga duniya ko san shi babu alu yayi an gani ya koma yayi an gani to da mai halin uba wata duk babu alu ka wata ka duniya wallahi ni na tabbata nayi haƙiƙa ne ga sarki Allah haka ahmi aliyu za shi wata ka duniya wallahi don suna haganin tausar talaka Allah na roƙe ka Allah don kudurorin ka Allah don irada ka Allah Allah don izmul azim ubangiji sarkin sarauta Allah an kawo ahmi aliyu gwamna talaka wallahi sai tuwon ka ci huci Allah an kawo ahmi aliyu gwamna dutuwon mu shi huce talakawa ku yi tsaye wallahi kun ga duk inda an kai to kowa hannu ne inna lillahi inna ilaihi raji'un dai ga duniya haka cewa babu rai amma lokacin alu kun sani wallahi ga kasuwa mu ji dadi dan bara da jikan umaru ahmi aliyu ya rika dan wasa don haka dan wasa ne taho in wa jama'a hudu ba gare ka dai dan wasa sun sani wallahi dan wasa na babu alu ba ka da garkafowa in dai an ce ta harka ta babu alu dan wasa akai ka kowace irin bakan daga ta dan jarida da ba ta amana Allah dan wasa dan jarida da ba ta da garkafowa sai dai duk al'amarin alu ga duniya ka dauka to yanzu kan dan wasa guri ya cika ta ruwa Allah kai fata mizani.